To kuma mun komo za mu yi bayani akan haƙƙoƙin iyaye akan yaransu. Kenan ƙur'ani yana cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. kenan Qur'ani yana cewa Allah ya gargade ku ko ya sauke muku Qur'ani ya muku ayi shari'a ku bi iyaye Allah, bayan bin Allah ku bi iyayenku kuma ku musu abubuwa masu kyau. in ma ya buluganna inda kalkibar ahaduma, ko sun girma su biyu duka ko gudansu, karka yi bar su karka musu sake, ka kula da su, ka musu tanadi, ka musu tattali ko a ina ne ko menene abin da suke so ka samo musu. wala ta kulla huma uffin wala tarhamuma, kuma in kai kuna hira karka ce musu uff, ka yi musu hankali magana, ka ja su. in suna waɗansu laifi ma ka ce musu baba ba haka bane ko mama ba haka bane, ya kamata a yi haka. wala tanharhuma, karka musu tsawa. kenan wannan Allah yana gargaɗe mu ne wa khafid lahuma janaha zulli min rahama. kenan ka sabke muryanka in za ka yi magana da su, da hankali za ka yi, kuma kamar yadda tsuntsu da kike da fifike haka ka rahamce su, ka musu tausayi, kamar kuma komi abin da suke so ka samo musu, kuma ka yi hankali magana da su, ka yi musu rahama, ka yi shafaka. abin da suke so dusa ka biya bukatar su, layyin magana ma kyau, baka daga musu murya. kuma komi inda wani abu suke so sai ka nemo abin da bai yi bakarinka ka samu musu. kuma suna nesa ka yawaita kiransu, kuma ka kai musu ziyara, in a wata ne ma ko wata biyu ne ko wata uku. kuma duk abin da kake ma famikinka a gidanka, matanka da yaranka, ya kamata ka musu ko fiye da shi. kar ka bari kai kana jin daɗi, kana shan klimatizar da motoci, kana yawo da abinci masu kyau da gida mai kyau, sai ka ga iyayenka suna yadda a kauye baka musu komi. wannan haramun ne, Allah zai tambaye ka. kenan ka samo musu wannan abin duka. annabi Muhammadu yana cewa, ko da yake hadisi marfu ne ma, yace man arza walidai faqad arza Allah. duk wanda ya ma Allah biyayya, ya yarda da Allah, duk abin da Allah yake yi na amari ne zai yi shi, in hani ne yana bari. kenan mai yin wannan, duk wanda yake ma iyayen shi kamar ya ma Allah ne. wa man askhata walidayhi faqad askhata Allah. duk wanda yake ma iyayen shi zai sa su fushi, kamar ya sa Allah ne fushi. kenan akan wannan ana nema gaskiya, kowa da kowa ya tashi, kar ya mance iyayen shi, don ya musu tanadi akan komi yadda muka faɗi. in ba haka bane mutum lahiran shi za a tambaye shi. wassalam.